Amma assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. To gare ku ma abota san kallon fina-finan India Hausa. To yanzu haka magana da nake muku wannan fina-finai wanda kai ga muna kawowa fina-finai ne wanda suka fito a yau Laraba kenan. To don haka da mai buƙatar shiga group VIP ko in ce da mai buƙatar shiga tsarin mu domin samun wannan fina-finan, da fara ku duba description da wanda san da ke da description zai je kai tsaye description akwai link na nan mun ajiye na group namu wanda muke bayanai a ciki. To mutum idan ya yoyo na a ciki zai iya mun bayani yana da buƙatar shiga ainihin group na fina-finan India Hausa. To sai mu mai bayani da za a yi rijista. To akwai wa'ansu wanda idan suka shigo group ɗin sai su duba su shigo group wanda muke sakin fina-finai a ciki kawai ba bayani kawai sai su yi zaman su kyale. To nan group ne wanda muke sakin wasu bayanai hakan ga ba group bane wanda muke sakin fina-finai haka a'a. Idan mutum ya shigo wannan group sai ya mun bayani yana da buƙatar sauke fina-finan India Hausa sai mu mishi bayani yanda za a yi har ya rijista da mu ya shiga sample group wanda muke sakin fina-finan nan a ciki. To shine wannan. To da wanda bai san inda description yake ba kai tsaye zai mun magana ta wannan lamba, amma da wanda ya san inda description yake a sauƙaƙe zai mun magana ta wannan link wanda muka ajiye muku a description. To don haka mun gode. Mu haɗe da ku a cikin wani sabon bidiyon.